kina ta tunanin wani oil ne zaki amfani da shi kina da zabin oil kala kala kin rasa wanne zaki zaba wanda zai boostin miki hair growth ya kara thickness sannan kuma ya kara ma kanki rike moisture ya faru tun da jimawa na jima ina ta tunanin wani oil ne wanda zan yi amfani da shi kawai sai nayi tunanin abu daya tun karamin sallah na fara amfani da shi yau zamu ga yanda zamu hada mai zogale DIY ne yanda nake hada nawa kafin mu fara zamu ga ana samun sa ne a tropical da kuma subtropical kasashe an sani cewa zogale yana kunshe da sinadarai kala kala ana yin magunguna da yawa da zogale kadan daga cikin amfanin zogale kenan ana kiran sa bishiya mai abun ban mamaki wasu kuma suna kiran shi power house zogale yana da antimicrobial properties yana maganin cututtuka irin su eczema amo sani da kuma yana maganin kaikayin kai yana hana furfura yana hana alopecia wato sanko wasu zaga kansu yana da tabbare tabbare to duk zai sa gashin wurin ya fito yana taimakawa wajen rike moisture yana hana zubar gashi yana stimulating hair growth yana kara cikin gashi da baki wannan kuma rosemary zaki iya sa essential oil din sa sai kuma olive oil container mu zamu zuba tablespoon guda 2 na garin zogalen sannan sai mu sa teaspoon guda 1 na rosemary sannan sai mu zuba olive oil din mu a ciki zaki amfani da kowani irin carrier oil mu juya sannan sai mu rufe sai mu kara girgizawa sai mu dauko tukunyar mu mai ruwa mu sa a ciki sai mu daura akan wuta idan ya tafasa sai mu ciro sai mu tace sai mu yi amfani da shi ɗayan method din kuma shine zamu zuba garin zogalen mu sai mu sa rosemary mu sai mu sa carrier oil din mu ku danna like dan YouTube si recommending video ma sauran ƴan uwan mu zamu juya mu sa bowl din akan ruwan zafi mu ta juya har yayi zafi danna subscribe da notification button sai mu juya a cikin wannan jada daman yanda nake yi nina ina barin shi sai ya kwana tukunna kafin in tace amma ba za mu yi haka ba yau ku yi liking wannan video saboda YouTube su yi recommending din sa sai mu tace abun mu akwai abu na musamman dan ku a ƙarshen wannan video sai mu juye a cikin roban mu na oil din shikenan man mu na zogale zaki amfani da shi akan keke massaging kanki a sealant inki insha Allah next video na zan fara tutorials na gashi akan yarinya Anisa zamu ga mai man zogale zai yi makanta